banza magana yi haka cikin gida kullum kawai yara magana wa kullum tutun zama labar suka yi ko ne yaskin yaro tashi huro ba ta huro ba gaji wallahi din da ha gani na tsohon ta jinjiri niki na yaro rashin kunya bale uwan yara wallahi bari in dawo yaron cin mai huro ba wani ga cikin zahin daga wallahi in ji ma mutum na naji da Allah yaro ya duru haka ni za ka mai iskanci wallahi da ka ganin iskanci mai digiri na yi iskanci na yi na gama wallahi na iskanci dan bariki nake a tanin na zuwa yadda ba ga na rega wallahi ba dinga na zo ka iya kan ka to duru haka yaro guda min da yabka hake na da ya guri Allah ka ce kai hege ne ya guri ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauki. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da tsarin mun ɗora bidiyo.